talauci gaba ɗaya ya biya da mu a garin nan. Talauci. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Galatin da nake dora ma a wando yanzu ta gagare ne sai dinga dauko tsimma yana dora a jikin wando na. Wanda tsiya talauci. Ayar Qur'an ta bakin dan uwana ne ayatul lahi take. Ni ma da zan ka haram ina shiga zan yi baje a cikin ta ma da kuma wallahi. Haba malam in zan ga haram ma tare zan shiga yi baje a cikin ta waye sani. Ni anya ma ba sata zan kuma ba kuwa. Da satan na kuma ma da yafi mun ma alkai. Tare zan yi kudi ka ja kira ana nema na. Allah sa ta zan koma kawai sai ya fi min ma. Yawwa mallam waje kana ta ya kana ta zan baka ka dan ije mun dan shiga gidan kakana ta. To amma yana kana ba a ja kana kalle kalle. Wallahi nake dan ciwo ne. Okay to normal ne ka san mallam amuni Allah ne baka da matsala sai ka fito. Anya ni jakan nan ma ko zan ajiye mai kuwa. Ai billahi dama na ce yau zan fara sata. Allah ya dora na kan wani. Alquran Allah ne ya dora na kan wani. Dama na ce yau zan fara sata kuma gahi ta samu. Anya ina jin wasu yan miliyoyi ne a cikin nan kana gani ina man yaran nan ka ganye fotti ne alaji wallahi na san jakan nan alkhairi ne a cikin billahi lillahi a wannan kamar aran da ka wannan ai shi ne bara wai guda ka wai baka jakan nan wallahi wanne ba da jakan ne ce bari da gidan ka kansu ya je Ni da na ce zan fara sata kafin na fara satan bayan na fara gane ba ni da wayo to ina ga na fara satan ma